Malam Samuel Aruwan, a 'yan kwanakin nan mun ji wasu batutuwa sun taso a jihar Kaduna ne da wasu 'yan siyasa ko ɗan takara ya fito yana batun cewa a jihar Kaduna matsalar tsaron jihar Kaduna na da alaƙa da rashin sarakuna kamar ma babu su a jihar Kaduna. A matsayinka na kwamishina a wannan ma'aikata ta tsaro a jihar Kaduna, shin menene wannan ƙanshin gaskiyar wannan labari? Wannan bayanin da kake yi inda kake tambaya cewa akwai wani ɗan takarar gwamna wadda ya fito yana bayanin cewa an kori sarakuna baki ɗaya a jihar Kaduna, shi yasa ma ake samun matsalar tsaro. Na farko da ban fito na yi magana ba, domin harkar tsaro ba a gwamata da siyasa, to amma akwai haƙƙi al'umma wadda ke rataya a wuyanmu. Wannan maganar ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Ya kai ta zama ƙarya. Na farko batun wani ya fito ya ce cewa an kori sarakuna a jihar Kaduna baki ɗaya, babu sarakuna, wannan bayanin ba gaskiya ba ne. Kuma kamar da aka sani akwai masarautu a yanzu haka 35 a duk faɗin jihar Kaduna. Bayan haka kuma akwai hakimai guda 80, sannan kuma dagatai 1,429, sannan kuma masu unguwanni a duk faɗin jihar Kaduna 3,987. To in ka duba tsarin a harkar tsaro a jihar Kaduna, musamman ma na karban bayanai, kowane sati akwai rahotanni na tsaro wadda suke zuwa daga masu unguwanni, zuwa dagatai, zuwa hakimai da kuma matsayin sarakuna masu sanda a duk faɗin jihar Kaduna. Bayan kuma rahotanni na tsaro na kullu yomi wadda jami'an tsaro suke turowa. Kuma maganan wai a majalisar tsaro ta jihar Kaduna babu bangaren sarakuna, wannan ma ƙarya ce. Domin abin da wannan gwamnatin ta tarar lokacin da Allah ya kawo ta kan karagar shugabanci, sarki ɗaya ne, shine mai martaba sarkin Zazzau, wadda ke wakiltan sarakunan jiha baki daya a matsayin shi na shugaban majalisar sarakuna ta jiha. Amma da wannan gwamnati ta zo ta yi kari ma har guda biyu. Akwai masu martaba sarkin birnin Gwari da kuma Popgon daga nan kudancin jihar Kaduna. Kuma kullum in za a yi taron majalisar tsaro ta jihar Kaduna akwai sarakuna guda 3, da mai martaba sarkin Zazzau, da mai martaba a sarkin birnin Gwari, da kuma mai martaba a Popgon daga nan a kudancin Kaduna. To muna amfani da wannan damar mai ƙarin haske da cewa maganan wai babu sarakuna a jihar Kaduna ba gaskiya ba ne. Maganan kuma cewa matsalar tsaro da ake samu ta yi kamari ne saboda rashin sarakuna, wannan ba gaskiya ba ne. Dinnan na zo na muku bayani, kuma kun gan a takardu na rahotanni wadda ake karbowa daga masu unguwanni, zuwa dagatai, zuwa hakimai, har abin da har daga bangaren sarakuna masu sanda. To mun gan ya zama wajibi mu fito mai wannan bayanin. Duk mutumin da yake son ya shugabanci yana da muhimmanci ya fahimci abin da yake magana a kai. Kuma yawan gwama siyasa da bangaren tsaro, a iya abin da na sani da kuma abubuwan da muke gani, ba zai taɓa zama gajeren hanya na samun mulki ba. A za a iya cewa in aka ga wannan bayani nasa yadda yake ba da misali da jihar Kaduna yake magana, akwai wasu jihohi da suke fama da wannan matsalar tsaro da za a ce matsala ɗaya ce, amma yanayin sarakunan da ake cewa ko an kora a jihar Kaduna shi ya sa. Na maka wannan bayanin da cewa wannan ma manuniya ce da cewa ba a ma san abin da ake magana a kai ba.
yanzu babu sarakuna ne a jihar Neja da jihar Zamfara da Katsina da kuma Sokoto birnin daular Usmaniya, sauran jihohi inda ake samun kalubale babu sarakuna ne. Akwai abubuwa da dama wadda ya kamata duk wadda yake neman shugabanci ya yi nazari a kansu. Na farko, idan ka duba abubuwan da ke faruwa, wannan kalubalen da muke samu na garkuwa da mutane abu ne wanda ya samu asali daga sace-sacen da ake na korar shanu, ya zo kuma ya samu wani siga nau'i na kabilanci. Sannan kuma za ka yi la'akari da yanayin iyakoki wadda muke da su, domin ta nan ne ake yawan safaran muggan makamai. Akwai abubuwa da dama wadda duk su ne suka tattaru suka zama matsala a yau. Amma sau tari za ka ji mutane suna yawan maganganu na akan abin da ba haka ba ne. Ni dai kamar da na gaya muku, maganan wai babu sarakuna a jihar Kaduna ba gaskiya ba ne. Wasu na ganin cewa matsalar taɓarɓarewar tsaron nan yana da alaƙa da koran ma'aikata da kuma rashin ayyukan yi da mutane ba su da shi. Ina son maka wani tambaya ɗaya. A cikin 'yan fashin daji wadda suke satan mutane, za ka ya gaya min cewa tsofaffin malamai ko ma'aikatan gwamnati guda nawa ne a cikinsu? Tambaya nake maka. Suna tunanin kila ko musamman infoma da sauransu da ake samu a cikin gari, kila akwai irin wa'annan wanda sun rasa gane gaba ko baya sa suka fara haɗa kai da wa'ancan mutanen. Da Allah ka ku bata masu suna, domin ina tabbatar maka idan suka ji ku za su nemi hakkinsu. Wannan magana ne kawai na wanda suke neman mulki. Yanzu a Amerika da sauran kasashe inda ake samun kalubale na tsaro, tana da nasaba da abin da kuke kokarin ku yi magana a kai. Yanzu nan ba a yi kwana 5 ba a nan cikin New York, nan cikin Amerika, aka je aka daba ma wani wuka. Me kake magana a kai? Wannan kalubale ne wanda muke fuskanta, kuma wannan matsalolin dole ne sai an jajirce. Kuma wa'annan matsalolin da nake magana a kai, in ka dube su za ka fahimci cewa an bar abubuwa ba a tunkare su inda ya kamata a tunkare su ba. Shi yasa abubuwan nan suka zo yanzu ɗin nan suna rawan gaban hantsi. Amma dai alhamdulillah gashi dai an tashi ka'in da na'in, kuma insha Allah da yardan Allah da ikon Allah da ƙarfin Allah, in Allah ya yarda za a samu saukin wannan kalubalen. Musamman an lura za a ga wa'annan jihohi namu, jihar Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto da makamantansu gaba ɗaya kamar yadda kai magana cewa suna matsalolin kusan iri guda ne. Akwai kyakkyawan wato alaƙa tsakaninku domin ganin cewa irin wannan abin yana ci gaba da wato ana samun sauƙin shi? Kwarai, ai hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Gwamnoni daga bangaren su suna tattaunawa. Mu ma da muke aiki a ƙarƙashin su, mu ma akwai dandamali ba ɗaya ba biyu ba wadda ake tattaunawa da su. Muna kuma da kyakkyawan dangantaka da sojoji da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da kuma iyayen ƙasa da shugabannin addinai da sauran masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki, wadda suna taka rawa wadda ya kamata a taka domin a samu nasara akan wannan matsalar da take cinyewa. Amma kamar da na faɗa na ce, ganin irin matakai wadda aka ɗauka a halin yanzu, muna da yakinin da ƙarfin Allah da ikon Allah da yardan Allah, insha Allah za a samu nasara akan wannan ayyukan da ake yi. A ƙarshen makon nan akwai wasu bayanai da muke ta ji, musamman suna tayawa a kafafen yaɗa labarai na zamani, cewa wato jami'an ko kuma rundunar wato tsaro suna samun wasu nasarori har nan a ƙaramar hukumar Cikuntanan jihar Kaduna da kuma wani yanki kusa da jihar Niger sauransu. To da ke ga maciji ba a nuna ja, yi mana ƙarin haske. Na farko, duk da cewa ban son mai tutiya, ana wannan aikin na musamman, kuma abin da ka ji haka ɗin ne. Akwai ayyuka na musamman wanda ake ta yi a nan tsakankanin jihohin nan da muke makwabtaka da su. Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, har kayan daki an gamsu, a'a, an gama aiki, a'a, akwai sauran tafiya, kwarai akwai. Zama ake, a'a, ba zama ake ba, a tsaye ake, kwarai a tsaye ake. To ana nan ana wannan
ayyukan. Kuma kamar na faɗa ba tutiya nake son mu yi ba, ana nan ana aiki ka'in da na'in. To kusa a bayananka ko kuma abubuwan da kake faɗa ya nuna cewa gwamnati ta san abin da ke faruwa akan abubuwan da suka shafi tsaro. To amma wasu za su yi mamaki ganin cewa wannan yanki na arewa maso yamma musamman wannan dazuka da ake magana da suka shafi Kaduna, Niger da Zamfara da Katsina, cewa tun da gwamnati musamman a jihohi sun san abubuwan da ke faruwa, to shin me ya kawo jinkiri har yanzu ba a kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba? Na farko akwai abubuwa da dama wadda ya kamata kai la'akari da su. Kana fa maganar rabin Najeriya, idan ka haɗa jihar Neja da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi da kuma jihar Filato da jihar Katsina, kana fa maganar rabin Najeriya ne. To yanzu ga misali, duk Najeriya ranka ta kaf gaba ɗaya 'yan sanda wanda muke da su kusan 350,000. To ka buga lissafi ka raba jihohi 36 da babban birnin tarayyar Abuja, nawa za ka samu? Muna da isassun 'yan sanda? Babu. Sannan kuma ka duba sojoji. Yanzu ƙasa irin Najeriya wadda take da mutum sama da miliyan 200, sojojinta ba su taka ƙara sun karya ba. In gaji Amerika, sojar su miliyan 1.400. In kana maganin 'yan sanda a Amerika, miliyoyin 'yan sanda kake magana. Akwai 'yan sandan tarayya, akwai na jihohi, akwai na ƙananan hukumomi, akwai na unguwanni, akwai ma 'yan sanda masu zaman kansu. Kana kuma maganan matsala ce wadda ba yau ta fara ba. Nan na muku bayani da cewa idan ka dubi farkon wannan matsalar na garkuwa da mutane da kuma korar shanu da wannan rigingimu, matsala ce wadda ta kunno kai a tsakankanin makiyaya. Akwai wanda ake koran masu shanu, akwai wanda ake zaluntan su. An yi abin da ya kamata a yi, a'a, aka rena matsalar, ana ganin cewa matsala ce kawai ta makiyaya. Kuma yanzu ɗin da muke wannan magana, idan ka duba abin da muke fuskanta, akwai kuɗin goro, akwai wanda suke ganin cewa jinsi guda ɗaya suke yin wannan abin. Duk inda aka gansu da wanda bai ji ba bai gani ba a haɗa da shi. To duk irin wa'annan matsalolin da kuma abubuwa da ake a kafafen yada labarai, za ga mutane zo kafafen yada labarai suna tsokaci akan tsaro, suna maganin cewa sojoji ba sa komi, 'yan sanda ba sa komai. Daga lokacin da ka zo kafafen yada labarai kana faɗa cewa sojoji ba sa komai, ina son ka sani akwai iyaye wadda 'ya'yan sojoji ne kuma sun rasa rayuwarsu. Ka san marayu nawa muke da su na sojoji? Ka san marayu nawa? Miliyoyin marayu muke da su a Najeriya, wanda iyayensu sojoji ne, 'yan sanda ne, 'yan sandan ciki ne, wadda suka rasa rayukansu. Wake magana a kansu? Ka san mata nawa suka rasa mazajensu? Wannan matsala ce babba. To duk irin wa'annan matsalolin da suke tattare da kasanmu Najeriya su ne suka sa wannan abin yake ci yake cinyewa. Amma yanzu da muke wannan maganar akwai matakai wanda an fara ɗaukawa na ganin cewa an kai wannan yakin da ake yi na maɓuyar wa'annan mutanen babu sassautawa. Kamar yadda kai maganar cewa akwai matakai da ake ɗauka a yankin birnin Gwari, an ga bullan wayansu mutane da ake cewa 'yan ansaru, wanda ana ganin kamar sun takura ma al'umma wannan yankin, har kokari ma suke na cewa kamar ba ma zaɓe ba zai gudana a wannan yankin ba. Ga auratayya da ake cewa suna kulla tsakanin mutane da kuma su 'yan kungiyar asar. Me kuke gani akan wannan al'amari? Na farko ba zan ce komai akan wannan magana da kake yi ba, amma ina son ku sani gwamnati da jami'an tsaro suna sani kuma ana bibiyar abin da ke kai komo. A saurare mu. Wannan bayanai naka suna nuna kawar da wancan kalamai na wancan ɗan takara. Ana ganin ɗan takara ne kuma a jiha kamar ta Kaduna yake wannan magana, amma kalamanka sun kau da maganganunsa. Yana nuna kenan cewa bai da mabubbuga ta wancan labarai da yake yi, bai da masaniya yake. A ina ka yanzu da abubuwan da na nuna maka ya kaga abubuwan na ɗan takara a gwamnan jihar. To mutanen jihar Kaduna su za su yanke hukunci, amma dai daga abubuwan da muke gani yana dai da kyau in za a shiga sharo da shanu. Shigan sharo ba shanu ni ina ganin babu hikima ciki.